Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanenmu na gidan Crypto Space da sauran gidajen ƙasar Hausa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, shi wannan airdrop da ake na Gold Chain Manager, idan kana so ka je kai creating wallet da harkan faucet, ga yadda za ka yi. Sai ka zo nan ka copy wannan link ɗin. An gan shi ko? Ga shi nan na kwafa. Yawwa, link copied. Sai ka je ka samu ita browser da za ka yi amfani da ita. Idan da Chrome ne, in ka taɓa link kai tsaye zai kai ka. In ba Chrome ba ce, to sai ka kwafo. Wato in ka kwafo ainihin link ɗin sai ka zo kai pasting. Kun ga gashi nan na yi copy ko? To na yi pasting. To bari mu gani. Yanzu gashi kun ga nan wurin gashi nan. Bari in danna arrow ɗin nan ya zama ya yi go kenan ko? Yawwa, to gashi nan na danna arrow. Gashi nan yana tafiya. Kuna dai gani? Yawwa, to gashi nan ya buɗe. To kamar yadda kuke gani, yadda ya buɗe ɗin nan, ga wajen create a nan sama. A kalli sama kun ga gashi nan an rubuta create a nan gurin. To shi za ka zo ka taɓa. To gashi nan ni na taɓa create. To kun gani? Sai ka taɓa wajen generate wallet. Yawwa gashi nan generate wallet. Za a haƙuri, akwai hayaniya inda nake ƙwarai da gaske. To gashi nan na taɓa generate new wallet. To gashi nan yayi generating. To nan wallet address ce a nan. Ga ta nan. Nan wallet address ce ga ta kuna ganinta. Wallet address. Wannan wallet address ce. Ba ita za ka ɗauka ba. Ga private key sai ka kwafe shi. Wannan shine private key ɗin da za ka je ka ajiye. Sai ka danna wajen copy. Gashi nan na latsa copy. Ku ga ya nuna copied ko? To sai ka je ka ajiye shi inda kake buƙatar ka ajiye. Wannan ba sai na nuna maka ba. So kana gama wannan sai ka taɓa nan wajen gashi nan inda na check in ya nuna cewa I have securely saved my private one. To sai ka taɓa wajen da aka rubuta continue to connect. Gashi nan continue to connect wallet. To sai ka wuce haka. Wannan private key ɗin da ka kwafo shi za ka sa a nan wajen. In kai haka sai ka rubuta connect wallet. Gashi nan inda aka rubuta connect. Yawwa, to in ka danna connect, to wallet ɗinka ta tafi. Wallet ɗinka ta yi. Yanzu me za ka yi? Sai ka ce get. Misali, ga inda aka ce get nan. Get 600 GCM. Nan za ka taɓa. To gashi na yanzu za su baka 600. Kamar yadda malam ya yi bayani cewa so 6 ne a rana. To gurin sending da receiving dai wannan ai ba sai an abin nan ba. So wannan shine wallet address ɗinka. Nan wallet address. Nan ka kwafi wallet address ɗin. Nan in za ka tura ma mutum. Nan in za a turo maka ka taɓa nan gurin ka kwafi wallet address. Duk ɗaya ne. Amma sending dai nan ne. In za ka karɓa ka taɓa nan ko ka kwafi wallet address ka tura ma mutum, duk abu ɗaya ne. So yanzu misali gashi nan bari in ce send. Ka ga na danna wurin sending. To yana buƙatar in sa wallet address. To yanzu bari in je. Ai akwai wallet address inda na taɓa sawa. Bari in je. Ai akwai wallet address. Bari in kwafe ta. Kun ga wannan wallet address ɗina ne wanda na tura ma wani, shi ma ya tura min guda 20. So kun ga yanzu gashi nan. To yanzu gashi nan. Bari in zo in yi pasting ɗin ta nan. Na zo na yi pasting. Nan kuma zan rubuta adadin token ɗin da zan tura ne. Bari in tura 598. To kun gani ko? Gashi nan ya gama calculating. Sai ka danna nan inda aka rubuta send token. Gashi nan ni na danna. Haka ne, to sai ka danna wajen confirm transfer. Confirm transfer gashi nan a ƙasa.
so sai ka danna confirm transfer shikenan. Ka riga ka yi sending, haka ka riga ka yi sending sai ka yi back. To misali in kuma kai ne za ka karɓa, na riga na yi bayanin wannan, sai ka danna wajen copy ɗin nan sai ka kwafa. Kun ga na kwafi wallet address sai ka tura ma wanda zai turo maka da yadda